na FIRDAUSI YAHYA. Ni dai 'yar Sokoto ce amma asali na 'yan Nijar ce. Muna zama a Sokoto kuma na yi primary school ina a Sokoto, na yi secondary a Sokoto. Na tsinci kaina a Kannywood don ni gaskiya tun tashi na ina son acting haka. So kuma da ikon Allah dai ina faɗa ina so in yi, so kuma dai har na kai wannan mataki. To wanda ya min hanya gaskiya wani dan uwana ne haka, to sai na ga yana dan da alaka da su, to shine sai na yi magana da shi, to shine sai ya ce min gaskiya a Kannywood wa'anda ya sani dai wa'anda ya san za su sani kai tsaye shine Malam Aminu Saira ko kuma Ali Nuhu. So shine fa da ya musu magana ya ce to ba damuwa zai sani, amma dai sai na tabbatar in dai iyayena sun sani kuma sun yarda. In yayi magana da iyayena ya tabbatar da yadda su kuma sun amince, so shine fa aka ce to za a sani. Aka kira ni na je, so da na je dai aka yi training dina. Ban taba ganin dai yadda ake fim ba kuma ban taba yi ba, sai time din da aka kira ni na je aka yi training dina. Na yi kwanaki ana training dina, ana nuna min yadda zan yi kuma ina ganin masu yi suna yi, so a hankali dai ya shiga jikina har aka zo aka sani. So gaskiya ubangidana dai shi da Aminu Saira. So na dai wani fim mun yi shooting din shi amma dai har yanzu ba a haska ba, amma labari na dai shine fim dina na farko. To gaskiya ma'amala yadda muka saba mu'amala da su, muna mu'amala da su